It's Golden Production. Yo, yo. Team flexing on the beat. Pablo's cheese. It's your boy Fifi. Bad done, baby. Waya labarin kwallon nan. Allah tana nan za mu ba su kashi gobe. A ba Barcelona. Barcelona ba. Wallahi sai mun ci Barcelona. Maza kwana biyu kuna labarin cewa za a dawo kwallo champion A zama na labari Wai sai level ma. 16. Sai ma muna za a labari. dawo wallahi a gani Real Madrid wallahi za ta ba Man U kai Aliya ba. ka. wallahi Real Madrid sai ta ba Man U kai Ka ku sani. kuma in ba su wallahi duk lokacin da mun ka dauki wallahi su kai Wa ba su haka ya ci kai. kai Akwai babban na player ran ba Allah sa duk mun kai ka kun Yau kai. Ina daɗi harkar daɗi kuna ta Ya kai, wani ya kai nan ne. ba dai Ya kai maza. Yau Ya wallahi harka ta sai na ci abinci ko wani iri. Wallahi babana ya bada kuɗi a sai shinkafa a yi shinkafa.